karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba. Karamci ga ɗan adam na Allah ne tabbas, wa zai samu ɗaukaka ba ai mai kushe ba. Girman maɗaukaki ada mai koyo ne, a kwanta tashi wajen ɗan kallo ne, idan shi yake faɗi ta kan ɗaukowa ne. Mai yasa waɗansu yau suke yin shirme ne, mai tashi idan sai yau su ce sai sun zo ne. Katanga ta ɗaukaka ta kan jure jifa, mai girma da kankani yake kyawun siffa. Asara ga wanda baya yi sai ya tamfa, ta'ala idan ka yarda shi ne zai dafa. Tunani ga mai rabo kalaman zai gane. Haske cikin duhu ba shi koyuwa, ai masu hassada ke da cutuwa. Duk sanda lokaci zai makawa, har shanka ne yake ma garkuwa. Sai kai abin da za a yi gamsuwa, kalma ginin da sai yayi tsaruwa. Sharri ya kamfu mai shi har gida, shaidan waɗansu ke yi waraɗa. Sai kullatar mutum ko barbaɗa, mai ɗaukaka suke yi waraɗa. In zai zama su janye shimfiɗa, mai kyau yayo shi ba sa gamsuwa. Na shige zulumi, min adam malami, dan gani kan ƙaddami, ran wasu ya ɗauɗe ni, sai sun riƙen ƙallami, da su suke bambami, sun samu dukkan bami, ni inda yau su hauyin damuwa.